Lokaci ne Allah ya so da ni, don bidar ku kira ni da suna ku ce gwani. Lokaci ne Allah ya so da ni ne, don bidar ku kira ni da suna ku ce gwani ne. Duniyar nan na san komai da lokaci ne, ba na gaggawa ko kuma na yi kulafuci ne, ba na zagin kowa ko kuma na yi tsana ne. Gashi yanzu makiya sun yi ni takura ne, har da ni ne Allah ya ce ayo ne, duk muguntar mugu sai dai ya gani. Na yi tsammanin ma waƙar akwai sanayya, sai na zauna nazari haduwa ake a hanya. Ya ka zauna da mutum zai nuna kwai sanayya, gashi yanzu na gane maka da na biyayya. Za da shiya in sa gaba a hanya, ba mutum ko aljan ƙaryarsa sani jinya. Ba ruwan sakila ku idan ya kira aje ka, babu boka ko kuma tsafin da za ya karka. In ya so ya kira ka a duk duniya a san ka, addu'a ta mahaifa su kuma sai dinga binka. Babu shakka wasu tuwar jikinka, za ka saka fito sai an samu mai tsanarka. Sana hanyar alkairi wacce za na zauna, karkake mini zuciyar tsatsa ta bar jikina, karakaran harshe har ma da lafazina, kara nisan ta mini mafiya da ke tarena. Gaban sana'a a ciki na ringa da'a, na addawa ka sai dai in yi dan nishadi. Wa ya bani basirar Allah ya so na tsara, shi ya sa mini muryar kinnai da zanarera. Ba fage gas ne ya yi wakansa ko dabara, rabu ne ya kira ni da ni har ya so ya jera. Zan yi rira inda na je na rera, akwai basira ko kun ga babu saura. Lokaci ne AS idan da rai ne, lokaci ne AS idan da rai ne. Lokaci ne Allah ya so da ni ne, wanda dar ku kira da suna ku